Sheikh Zakzaki ya gana da iyalai da waɗanda suka tsira daga kisan kiyashin Zaria. Wasu iyalan waɗanda sojoji suka kashe a Zaria a watan Disambar 2015 sun gana da jagoran harkar Musulunci Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki a ranar Lahadi. A ranar Lahadin 19 ga watan Satumbar 2021 Abuja, shehin malamin ya yi amfani da damar lokacin ganawar da baƙi da aka gayyata don jajanta musu kan asarar masoyansu da suka yi. Ya buƙaci su da su rika tunawa da zaluncin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salam a lokacin da sojojin Yazidu masu fargaba suka kewaye su suka kashe su. Ya yi ishara ga masu ziyartarsa cewa babu sadaukarwar da ta yi yawa idan aka zo tafarkin Allah. Har ila yau Sheikh Zakzaki ya nemi gafara saboda dole ya gayyato wasu daga cikinsu maimakon shi ya je gidajensu ya yi musu ta'aziyya sakamakon raunukan da suka samu a lokacin harin da sojoji suka kai musu. Har yanzu suna ɗauke da guntun harsasai a jikinsu kuma babu yadda za su yi su haɗu da dukkan waɗanda abin ya rutsa da su da waɗanda suka tsira daga mummunan hare-haren da sojoji suka kai a watan Satumbar 2015. Dr. Isa Waziri Gwantu, wanda ya rasa 'ya'yansa 4 lokacin kisan kiyashin Zaria, ya nuna jin daɗin su ga shehin bisa gayyatar da ya yi musu don ganawa da shi cikin irin waɗannan mawuyacin hali, tare da nanata ƙudurinsu na cewa ba za su taɓa barin haƙƙin ba tafarkin da shehi ke jagoranta. Hajiya Jummai Karofi, wacce ita ma ta rasa 'ya'yanta 5 sakamakon harin da sojoji suka kai wa harkar Musulunci a Zaria, ta ƙara da cewa za ta so waɗanda suka kashe danginsu su sani cewa abin da suka yi musu ba zai taɓa tsoratar da su ba. Daga Sheikh Zakzaki da harkar Musulunci a Najeriya, a haƙiƙanin gaskiya a shirye suke su biya mafi girman sadaukarwa da kansu don kare Musulunci. Daga ƙarshe Sheikh Zakzaki ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba iyalan shahidai ƙarfin gwiwa don jure rashin da ba za su taɓa iya gyarawa a hannun sojoji ba. Ya yi addu'ar Allah ya karɓi shahadar waɗanda suka yi shahada.